Muna gabatar muku da Almufid Data, wayanda suke sai da data mai inganci da sauri da kuma ƙarko. Almufid Data. Almufid Data. Suna da tsari kamar haka, wato IV referral, duk wanda ya gayyato wani ya siya data, shi kansa za mu dinga yi masa kyauta. Akwai tsarin borrowers ta cikin application ɗin. Akwai tsarin profit, zai baka dama ka dinga gane ribar da ka samu a kowace rana a cikin application ɗin mai suna Almufid Data. Sannan kuma tsarin spend and save zai baka dama ka dinga adana kuɗaɗenka a cikin application ɗin, wanda da zarar sun taru za ka iya za ka cire kuɗaɗenka. Almufid Data. Muna da tsari na top users wanda muke ma kwastomomin mu kyauta a kowace ƙarshen wata, wanda suka fi siyan data a application ɗin. Almufid Data. Manhajar mu tana na akan Play Store da kuma App Store. Aja eka bindiga sai dai Bahaushe, inda a yi ma rauni ne. To ka ɗau bindiga Bahaushe kana sa fulogi na tarela, ka sa ka ɗauko shi, kana ji? Ka ɗauko shi ka sa laida a ciki, ka ja rikobarin. Kana ja rikobarin kamar washan siriri ya darbe biyar. Kana ɗagawa sai ji ta kai, pap! Ka same shi wallahi. Sumpor, shagiya sumpor. La haula fi sha'atillahi hand in one. La haula fi sha'atillahi. Wallahi batun gara nake gaya ma wallahi na kware na yau muka yi fati wurin ga wallahi. Amma kai dan iskan bazan horai ne wallahi. Wallahi abin gada ba a ce mai komai wallahi kuɗi ga sun ba da su tuk suke wallahi. Taha, masha Allah. Ka san yanzu abin da za a yi? Tunda wannan citta ta zo. Shi wancan wanda aka ba da fansar shi a keji. A ɗauke shi ku hau babur. Ko kai da kada ne ku sa shi ku je can ƙasan burtali bayan eka. Sai ku sau shi nan wajen Radi Black ɗin sojojin nan kafin ku kai in kuka sau shi sai kun dawo jeji kada ku kirawo shi a wajen. Sai ku kirawo ɗan uwansu ku ce ga shi nan bisa alkawari an sau shi su je su ɗauke shi yunwa za ta kashe shi. To wallahi in sun kwance shi wurin ga mu hau mashin mu tai bisa hanya mu tai mu yada shi ko. Haka abin yake koya muku aiki nake a kullum ba zan ma bakin ciki a koya aiki ba. Sannan kuma wannan ɗayan matar wadda aka kamo ita ma a san yadda za a yi ku sauta ta ƙara. Wallahi ba mu sakinta oga wallahi ba su ba da cikon kuɗi na ta ba cikin duniya ga wallahi ba mu sakinta. Wallahi in ba su kawo kuɗi ne ba wallahi muna kille mata kai. Kai sun ya sa ka koyi rashin imani haka. Wallahi a kawo cikon kuɗin gana wallahi mu kwance ta don wallahi in ba a kawo cikin kuɗin ga wallahi muna kille mata kai. Sabida daba kashe kenan. Au. Wannan daba ta washe ni na haɗa ta. Ni nake da wurin da zan ce a sa wani a ƙyalewa ne. Don haka abin da na gaya muku shi za ku bi. Au. Kaga wannan da Bahaushe ya haɗo mini. Wallahi na ganta sabuwar ta kaka ta wurin ga wallahi. Kai bindiga sai Bahaushe. Za mu tafi in je in ga sauran kajin. An zuba gero da ruwa da komai. Wallahi an ba su komai wurin ga da na tayi ta hiya na bai yara wurin na ce a ba su abinci su ci. Kaga zalunci ba kyau ranar ma aka ku kashe wai biredin 150 mutum 30. Gaskiya zalunci ne wannan. Shagen bazan hare mu je can mu gansu. Kai wannan sabon haɗi ne fa. Wallahi ni rabon da rike wannan katon abun a hannuna na manta.
Haƙiƙanin gaskiya tunda na fara sabgan nan ban taɓa haɗuwa da aiki da na gani zan samu ruwa ba irin naki. Ina so ki gaya mini sunan baban a nan kuma ki bani lambar shi in sanar da abun da yake faruwa. Sunan shi Alhaji Bukar. Ni na san ƙirjin ɗan Alhaji ce uba. Gobe fatar daga gani ba renon tuwo da miyan kuka ba ne. Rarrafe a kan kafet ne sai da haka daga gani za mu samu kuɗi a tattar da ita uba. Za a dandala daɗi kenan. Gaskiya ne uba. Gaya mun lambar. Ban riƙe lambar ba. Kai! Kai jama'are! Kai wai menene haka? Duka kullum. Ni ne mai ba da umarni a duka. Oga, ka bar mu taɓa ta. In ba ta bada ba, za mu kashe ta, mu binne ta a cikin ramin nan. Za ki iya gaya mini ko kuma in baki da su. Wallahi in baki ba mu haɗin kai cikin duniya gaba wallahi kashe ki zame. Ki duba yadda muka ƴan uwan ki wurin ga wallahi. Da Hausa za ki gaya mini, ni kuwa jin Turan. Mai gidanmu daƙiƙi ne. Dan ubanka an ba da ƙiƙi ba wa zai wannan sabga. Ai jahili ne yake wannan sabga. 08. Banza ɗaya 8. Wai kamar haka wannan magana da kake yi ma. A ce zaratan ƙatti har guda 3 ku bari Aisha ta tsere muku. Kai wannan magana ba ma kwata-kwata ba ta yi min daɗi ba wannan magana. Ai kai ma ka san ba yadda za a yi. Aisha ta kwace mana a hannu ta gudu. Ka san dole sai dai da wani abu babba. Wani ne ya zo ya karɓe ta daga hannu. Kamar ya wani? Wani ya kwace ta a hannunku ku 3? To ku sani ba ni kaɗai ya shafa ba. Ku sani cewar za a iya tuhumar ku da laifin garkuwa da mutane. Garkuwa kuma? To ta za a tuhume mu da laifin kidnapping ba kai ka fito da ta daga gidansu? Kun ga Allah ku dakata. Duk wannan abun ba zai fitar da mu ba. Kawai menene mafita? Wallahi ba ni da mafita. Ai ko kai ne kake da mafita. Wane ne ya ga fitowa ka daga gidansu? Babu wanda ya ga fitowar mu daga gidansu. To ai shikenan. Ni na kana damuwa tunda ba wanda ya ganka. To shawara kawai shine ka durfafa gidansu. Kaga idan tana gida. Kaga idan tana nan ba mu da matsala. Idan kuma ba ta nan mun san menene shawara mu ta gaba. Shege Anas. Wannan shirin da kai ba banza ba, na san nazari kake. Tabbas ka kawo mana hanyar sauƙaƙiya. Ku sauka barin je gidansu. Ku je ku saurare mu, ko me kenan za mu kira ku. Hajiya, wai wannan wani irin abu ne? Yaya za a ce yarinyar nan ta fita tun jiya ba ta dawo gida ba? Alhaji ni ma dai na damu. Na buga wayarta na buga. Shiru ba a ansa ba. Daga baya na ƙara bugawa kuma sai na ji ma waya aka ce an kashe wayar. Haba Hajiya. To ko an kashe wayar tun da farar ba mai isa kika bar ta fita. Kin fa san cewa nauyin tarbiyyar yarinyar nan yana wuya. Ba sai na gaya miki ba abin da kika sani ne. Amma sai ki bar ta fita a ce yarinya ta fita gida gaba ɗaya babu labarinta. Haka ne Alhaji. Kuma me? Na ce kuma me? Jiya dai ta gaya min cewa za su fita da Salman. Amma kuma abin da yake ɗaure mini kai shine kuma ban ji motsin kowa a gidan nan, ban ji motsin Salman a cikin gidan nan. Za su fita ina? To idan ba tare suka fita ba, ina ta je kenan? Alhaji ya naga kuma ka tashi tsaye. Dare yana yi fa, ya kamata mu san mafita fa. Ya kamata mu san inda yarinyar nan take. Gaskiya ne, haka ne. Assalamu alaikum. Ina Aisha take? Ban san inda take ba Alhaji. Ai yanzu ma wurin ta na zo.
Kamar ya wajenta ka zo? Kana nufin ba tare kuka fita da ita ba? Haka ne Hajiya, ba tare muka fita ba. Asali ma ina ta kiran wayar ta naji ta kashe ne sai bari na zo gida. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Salman Shine ma dalilin zuwa na gida. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Karshen Kauna. Jama'a assalamu alaikum, muna mai gabatar muku da shahararren kamfanin Arewa Top wanda ya fita daban da sauran application din data. Domin ko muna da sababbin tsare-tsare waɗanda muka tanadar muku don masu siyan data wanda za ku ji daɗin shi sosai. Muna da tsarin dabto wanda zai rika tunatar da mutanen da suka ci bashin data a wurinka kuma suka hana ka kuɗinka. Sannan a kamfanin Arewa Top Up za ka iya saita profit wanda zai ringa sanar da kai adadin ribar da ka samu a duk lokacin da kuɗin da ka saka ya ƙare. Sannan muna da tsarin Top User System. Kamfanin Arewa Top Up yana rabon kuɗi 150,000 ga mutum 10 na farko masu yawan amfani da shi a duk ƙarshen wata. Wanda ya zo na farko zai samu kyautar naira 50,000, wanda ya zo na biyu zai samu kyautar naira 30,000, wanda ya zo na uku kuwa zai samu kyautar naira 20,000, wanda ya zo na hudu zai samu kyautar naira 15,000, sannan wanda ya zo na biyar zai samu kyautar naira 10,000. Daga mutum na shida zuwa na 10 kowannensu zai samu kyautar naira 5,500. Daga mutum na 10 zuwa na 20 waɗannan za mu saka sa tsarin top users waɗanda za mu rage wa kuɗin data. In dai kana sai da data wacce ta kai naira 10,000 za ka iya kasancewa ɗaya daga cikin waɗanda za su samu garaɓasa ta top users. Ku daina saye da tsada saboda ga mai sauƙi ta zo. Arewa Top Up ita ce mafi arha, mafi sauri kuma mafi aminci. Domin samun data mai sauƙi da inganci, mu garzaya Arewa Top Up. Mai maganin aljanu malam Tasi'u shi ya fice, duk mai bidar magani nan za shi ya je a mai bincike dan gado. Mai maganin aljanu malam Tasi'u shi ya fice. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, masu kallon mu a daidai wannan lokacin barkan mu da warhaka. Farko sunana malam Tasi'u mai maganin aljanu na Muradi wanda aka sani da dan gado, wanda ni aikin aljanu gadon shi ne a wajen babana. Kamar yadda mutane suka sani su da aljanu kala-kala ne, akwai na gamo, sannan akwai na gado, sannan akwai da tura mutum shi ne ake. Sannan akwai aljani namijin dar wanda ake hana ɗaya mata arme, yawanci za a ga bai bar mace ta arme. Wata kuma zai bata ta arma amma zai ta haddasa sabani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu. Wata kuma zai rike mata ma'aifa ne, zai hana ta haihuwa kwata-kwata. Sannan akwai aljani mai bata mutum dukkan al'amuransa na cigaba. Wani za ga ɗan kasuwa ne ya koro kasuwanci shi kamar zai ci gaba sai ga kasuwanci ya yi baya. Wani kuma ɗan makaranta ne ya yi karatu ya ƙare sai ga aiki ya ƙi samuwa. Sannan akwai aljini wanda yake zuba mutum cuta a jiki, yanda al'amura na yake ko a fili ko ta waya zan ce ka sa hannunka ka riƙe daidai wurin da yake ma ciwo. Matukar ka riƙe wurin zaka ji wurin ya bar ciwo nan take da izinin Allah, mutane sun sani haka ne al'amura yake. Sannan kamun in fitar da iska sai nasa ya kwashe ajiyar da ya ma mutum a jikin shi, sannan in kora shi ya barka har abada insha Allah. Kuma duk inda kake a faɗin duniyar nan da izinin Allah zan raba ka da shi kai tsaye ka samu waraka insha Allah, mutane sun sani haka ne lamura na ake. Waɗanda suke a garin Yamai za su iya zuwa Ramfon Iskadiri, da sun zo Ramfon Iskadiri sai su kira lambar mu kamar haka 99 01 48 54. Waɗanda suke a garin Kwanne kuma za su iya zuwa Karce mun wadata wajen masallacin Juma'a Sabo daidai gidan fiya wutan Zinda, da ka zo nan ka kira lambar mu ko ka tamba da malam Tasi'u za gwada ma inda muke insha Allah. Waɗanda suke a garin Maraɗi kuma za su iya zuwa Karce Maraɗi Kwalla, titi na Maraɗi Kwalla wanda ya fitar ne ka je Tudurwa sai ka je inda hanya ta raba hudu za ga akwai rumfa ta kara wurin, sai ka kira mu ko kuma ka tambaya da malam Tasi'u dan gado za a gwada ma inda muke da izinin Allah. Waɗanda suke a garin Kano kuma za su iya zuwa Rimin Keɓe, police station ta Rimin Keɓe, da ka zo nan sai ka kira lambar mu kamar haka. Waɗanda suke kuma a garin Katsina za su iya zuwa Malali gaban Salima Plaza kamun ka kai gidan Bilan mai Kano, da ka zo nan sai ka tambaya da malam Tasi'u dan gado insha Allah za a gwada ma inda muke. Ga malamin malamai ba wai da ziga ba aikin shi ne, fanni na magunguna ya san su a zahiri bayyane.
Anya kuwa Adam lafiya har yanzu bai kira gida ba? Wani hali Adam yake ciki yanzu? Yanzu tafiya za ka yi. Yanzu ga shi kowa ya baba hannunka ballantana in ka sauka in jiya kake. Ba matsala insha Allah. Da zarar na sauka zan nemi waya sai in saka lambar ki ko lambar mama sai in kira sai in sanar da ku cewa na sauka. Sannan fa karki manta wannan garin da ji akwai yan garin mu da yawa a can waɗanda suke a zaune suke neman su suma a can. Kin gani mun waya ba zai mun wahala ba. Saboda haka fata na koyi ku taimin addu'a akan Allah ya tsare ni kuma in sauka lafiya. Yanzu ga wayata ka tafi da ita. Ki rike wayanki Hafsa. Saboda idan na tafi da wayanki da wacce wayar zan kira ki in ji ya kike ko kuma in gaya muku na sauka lafiya daga kiyan mama. Zan sa layina a wayan ummanmu. Kaga idan ka kira ni ba za ka ji wayana a kashe ba. Na Allah Hafsa ki haƙuri ki rike wayanki. Dan Allah ki bar ta. Yanzu tafiya za ka yi. Kamata ya daga nan ma ki koma gida. Kuma kin ga ɗazu kafin na fito daga gida mun yi magana da Sadiq mun haɗu da shi. Allah ya tsare, Allah ya kai ka lafiya. Amin ya Allah, na gode. Karshen kauna. Karshen kauna. Babu dalili, shi so bai da dalili. Za ya shigar maka zuciya baya aje misali. Gaskiya jikina na bani cewa akwai wani abu. Dole ne in garzaya gidan mama in je in ci. Yanzu abun da za a yi Gumurzu, ka kirawo shi ka ji nawa ne adadin da zai iya fansa yarsa. Alhaji wa shi kama? Kai ba kai ka rubuta sunan ba. Idan zai iya fansa yarshi ya fanshe ta, in kuma ba zai iya fansa ta ba, mu mun san inda za mu yi da ita, faɗa mai. Ta shiga. Kira da bakon lamba kuma? To waye zai kira na da bakon lamba? Alhaji ka ɗaga wayar mana. Ta iya yiwuwa ko labarin Aisha za a gaya mana. To waye zai kira na da sabuwar lamba? Ya bani labarin Aisha. Gaskiya Alhaji ba na tunanin Aisha za ta je wani wuri ta kira da lambar da ba ta ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhaji, tunda dai aka kira har sau uku, ina da tabbacin wani abu ne mai mahimmanci. Ya kamata ka ɗaga wayan nan. To shi kenan. Assalamu alaikum. Alhaji na Gumurzu na daga dajin ƙare kukan ka za Zamfara. Kace sunanka Gumurzu? Wani irin suna ne haka? Bawan Allah, menene gamina da kai? Kuma yaya ma ake ka samu lamba ta haka kirana? Wallahi Alhaji batun gana da zan gaya ma batun ƙwarai na. Ka tsaya ka saurare ni cikin batun gana, wallahi idan wani ya sani wallahi za ka yi asara ni babu ruwana cikin duniyar ga. Don wallahi za ka yi ban kwana da ɗiyarka da ka fi son ta cikin duniyar ga wallahi. To na ji ka Gumurzu, amma ban fahimci inda magana ka ta dosa ba. Wallahi Alhaji batun gana da nake gaya ma batuna na ƙwarai. Wallahi tabbas ɗiyarka Aisha ka ba ta tarbiyya cikin duniyar ga. Wallahi kai da mahaiyarta kun ba ta tarbiyya. To wallahi Alhaji ban ja batun gadda nisa. Wallahi yarka dai ɗiyarka Aisha tana wurin wato mu masu garkuwa da mutane. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma ai sai kai wallahi mu babu ruwan wallahi babban kuskuren da ka kai cikin duniyar ga wallahi ka sanarwa da hukuma wallahi ka shiga uku. To awo
Hello? Hello? Alhaji, lafiya kuwa? Wai waye kira ka ne? Duk sanyin falon nan sai zufa kake Alhaji. Hajiya, zan miki bayani. Amma dai da alamu ka sa shi yayi fitsari a saboda na ga alamun kamar ya tsorata. Wallahi yadda kaka jin murya ta nai, wallahi yadda ka san tsuma shi kai kawai. Allah ya sha ma bai fitsari cikin wando ne ba. Wannan ɗan iskan mutumin ya bani dariya wallahi. Amma ku dakata, a ƙwarewa ta irin ta aiki, ku ƙyale shi, shi ya ƙara kira da kanshi sai a gaya maku. Amma yanzu yadda ya tsorata inda aka gaya mai kuɗi akwai matsala, akwai matsala. Abun da babba ya gano yaro ko ya hau dale da goron dutse ba zai hango shi. Gaskiya ne akwai lissafi a kan. Assalamu alaikum assalam. Hafsa. Marhaba. Wanda zuwa. Kuna zaune? Eh. Ina wuni? Lafiya lau. Lafiya lau. Alhamdulillah. A jikin alhamdulillah. Sannan maman tamu ma ta fita. Shi ne na ce bari in zo in taya ki hira. To amma a Hafsa ba ta nan kuma kika fito daga gidan? Wallahi mama ai da yake na kulle gidan. Shi yasa. To kuma idan ka dawo ta tarar da gidan a kulle kuma fa. Ai mama na faɗa maka cewa idan na idin da sallah zan taho nan in zo in taya ku hira shi sa ta ɗauki ɗaya mun kullum ta tafi da shi. To Allah ya sarki. Wallahi. Amin. Mama har yanzu Adams bai kira ba? Bai kira ba Hafsa. Ni kaina tunani nake Allah dai isa lafiya. Ko kuma ina addu'ar abin da yake ubangiji Allah ya kare shi. Amin mama, ni kaina abin ya fara bani tsoro. Yau fa kwana biyu fa kenan fa. Ba komai Hafsa. Kar ki sa damuwa sosai a ranki. Kin san idan aka ce ka yi tafiya to ita ce take da iko a kanka. Tunda kika ji shiru ɗin har yanzu bai kira ba, to ba mamaki bai sami sukunin da zai kira ɗin ba ne. Amma babu komai. Insha Allah kwantar da hankalinki. Kake sa damuwa a ranki, kwantar da hankalinki kun ji ko? Babu komai insha Allah. Dama ina ta so ma abin nan in tura neman abincin jiya. Sai kuma na ga ashe ba ni da shana. Tunda Allah ya kawo ki yanzu, shiga a ɗan ban kaɗai akwai naira 20 ki ɗauko ki karɓo min a shana. To mama ai kuma ba canjin ku kai wani abu da shi. Haba Hafsa. Wala mama ku bashi akwai canji a jikina bari in je in siyo. To shi to Allah ne. To shi kenan Allah miki albarka. Allah ya sarki. Ne kan Allah. Ke ga wannan. Ɗan mana. Dan mahaifinki ya so ya karɓe ki yau, ya karɓe ki idan kuma ba haka ma tare da ke. Shi kuma ina na shi. To shi me amfanin da zamu bashi abinci mutumin da zamu kashe shi. Babu dalili shi so bai da dalili za ya shigar maka zuciya baya a wannan abincin ka bai bi ta kofa bare karfe da Wai ke ci abincin. Da kin ga ke suka kawo. Kada in ci abincin hakan ya zama min wata sabuwar matsala. Ko ki ci abincin. Ba kuma insha Allah. Shi za ka fi yin buƙatar abincin nan. Ni ban yi daɗe wanda har zan fara jin yunwa ba. Don Allah ka ci. Duk da haka ne. Wanda ki ci abincin. Don Allah ka bar ni in taimaka maka a san da zan iya. Domin ban san me zai faru a nan gaba ba. Karshen ƙauna. Karshen ƙauna. Karshen ƙauna.
Karshen Kauna. Lallahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku Alhaji, na shiga uku. Shikenan za su kashe min Aisha. Na shiga uku. Hajiya. Ba wannan zaki ba. Kawai addu'a za mu rinka yi Hajiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma ko me zai kai Aisha Zamfara? Ita ce take Kano. Me zai hana mu sanar da hukumar 'yan sanda wannan kes? A'a. Ba za mu iya sako jami'an 'yan sanda a cikin wannan magana. Domin idan muka kuskura muka sako jami'an tsaro a cikin wannan magana za su iya kashe yarinyar nan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhaji shikenan za su kashe Aisha. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku Alhaji, na shiga uku. Karshen Kauna. Yanzu haka na zo ina garin Kano. Duk matsalar da ke ga mutum ya yi magani bai san ko menene ba to ya mini magana. Sannu yaya haka? Yaya haka? Yaya za ku ɗauke shi ci da ku kai shi waje? Gara mu fita da shi waje. Ciwon nan ya ƙi cinyewa. Yaushe mutum yana fama da irin ciwon da bai kamata a kai shi asibiti ba. Ci da ku kai shi ƙasar waje. Malam Abdulrazak wata baiwa ce da Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala yau kowane irin bawa ita. Inda ya zo ya daga hannu ya addu'a kai ba ma sai ya zo ba. Namban waya kawai idan ka bayar ya magana da kai duk irin ciwon da yake damun ka. Allah Ubangiji zai baka lafiya. Malam bismillah. Bari ku gani. Sunansa. Sunan shi Alhaji Suleiman. Alhaji Gwanabe. Wannan zafin ciwo ne malam. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Wonderful. Baba? Baba? Sannu baba. Alhamdulillah. Alhamdulillah. So madalla ina dan bayani da zai yi. Masha Allah Idananku ya gane mu. Duk irin musifar da take tare da kai ta aljini ko ta jifa ko ta samu ko ta makaru kai da ciwon ma da ba a san irinsa ba. Idan Allah Ubangiji ya maka ta goma shi ka haɗu da Malam Abdulrazak sauƙi ya samu ba kuma sai ka gan shi ido da ido wayarsa kawai za ka buga duk mutumin da yake buƙatar ƙarin bayani yake son ya ga Malam Abdulrazak bisan abin da yake damunsa to ya nemi wannan lambar wayar tasa in Allah ya yarda ta kan wa'annan lambobin wayar tasa ta nan ne za a haɗu da shi a magance dukkanin abin da yake damu. Hakika na ga zahiri dillar ta same ka ɓangaren aljanu ne bugewa aljanu neman yin roƙiya cututtuka na jiki da ka samu Malam Abdulrazak insha Allah sauƙi ya samu. In Allah ya ka ɗauki lamba ta ka kira ni duk inda kake in dai na yi maka aiki za ka samu biyan bukata da ikon Allah wannan baiwa Allah ne ya yi ta.